na rasa wanda za ta bani ƙauna. Na kasance ina da kishi akan abin da nake so, saboda kishi ita ce jigon soyayya. Na kasance mai son ganin ki cikin farin ciki dare da rana. Na yarda da ke a soyayyarmu. Ban yi tunanin soyayyar wani za ta matso kusa da nawa a zuciyarki ba. Na yi watsi da duk wata budurwa nesa da ni. Ina buƙatar kulawarki saboda zuciyata tana cikin kunci idan har na tuna cewa akwai wanda kike furta ma kalmar soyayya. Bayan ni, menene sakamakon mayaudari? Don Allah karki bari mutane su yi misali a tsakaninmu. Karki bari yarda ta nisance mu. A cikin labarina, sunanki ne a jerin farko. Tamkar an yi min huɗuba a kunnuwa na farkon zuwa na duniya.